da farko za mu soma da jamhuriyar Nijar. Wani sintiri na haɗin gwiwa na sojojin Nijar da takwaransu na Burkina Faso ya yi nasarar kashe 'yan ta'adda kusan guda 100 tare da kama wasu daga cikinsu. Daga mai wakilinmu Gazali Abdu Tasawa ya aiko mana da rahoto a game da yadda 'yan ƙasar ke jinjinawa sojojin akan wannan aiki da suka ƙaddamar. Sanarwar rundunar sojin ƙasar ta Nijar ta bayyana cewa farmakin sharar daji da aka yi wa suna Operation Talitruwa, ma'ana haɗin kai a cikin harshen gurmanci, wacce suka ƙaddamar haɗin gwiwa da takwarorinsu na makwabciyar ƙasa Burkina Faso a tsawon makonni 3 kan iyakar ƙasashen guda biyu, ya ba su damar halaka 'yan ta'adda kimanin 100, kana suka kama waɗansu mutanen aƙalla 40 da ake zargi da yi wa 'yan ta'addar leƙen asiri. Kazalika sojojin kasashen guda biyu sun wargaza wasu cibiyoyin adano da kera makamai da ma kuma tarwatsa wani sansani na 'yan ta'adda tare da kama tarin makamai da albarusai da gwamman galan-galan na man fetur da motoci da kuma tarin haramtaccen kwayoyi. Da take tsokaci kan wannan batu, kungiyar Turnon Lafage mai adawa da girke sojojin ƙetare a Nijar ta bakin ɗaya daga cikin shugabanninta Malam Mudi Musa cewa ta yi akwai babban darasi a cikin wannan aiki na haɗin gwiwa da sojojin ƙasashen guda biyu suka yi. Ya kamata kowa ya sa a kan shida ko gobe sojawan nan namu in dai akwai wanda ake cewa volunteer politik ta fannin shugabanninmu lallai ana samun galaba kamar yanzu wanda galaba nan da aka samu. Kenan darasin da ya kamata ya zamanto an ɗauka shine kamar yadda shugaba ya gai da kanshi namu bazum, lallai kayan aiki ne kamata ya zamanto an ƙara ba sojawanmu kuma a ƙara yarda da su. In aka yi haka nan in mun yi imani da cewa babu wani tashin hankali da zai tunkaro da wannan sojan namu ba za su iya su magance shi ba. Shugabannin hafsan sojojin kasashen guda biyu sun girke sansaninsu ne a garin Dori na kasar Burkina Faso, inda daga nan ne suka yi aiki kafada da kafada wajen tsara wannan farmaki, wanda suka ce a cikinsa an yi amfani da ɗaruruwan sojoji da kasashen guda biyu da kuma jiragen leƙen asiri da ma na yaƙi. Wannan nasara da sojojin kasashen guda biyu suka samu a cikin wannan farmaki ta ɗau hankalin jama'a sosai a ƙasar ta Nijar, kuma da dama sun yaba tare da jinjinawa sojojin. A gaskiya wannan babban nasara da sojojin ƙasar Burkina Faso da na jamhuriyar Nijar suka samu abu ne wanda ya kamata a yi abin da ya hitabi. Saboda duk abin da za ka yi babu tsaro bai yayi. Shi yasa dole ne a jinjina musu. Wannan na aikin mun yaba tunda kun san in an sa nun cikin juna ko menene masalan ana iya yi abun katar masalan nan kwa. Don abin da ni ce so ina so dai ne kamar gwamnatin Niger da gwamnatin Burkina Faso su kama soja wannan kayan aiki. A su in an kama musu sai an samu nasara. Sunana Jibril Usaini.